shi yasa Anas dan Malik cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito yace babu abin da ka faranta mana rai in muna majalisa annabi kawai ba kauye yazo don yanzu za mu karu da ilimi mu ba an hana mana yawan tambayoyi ba to da ba kauye ya taho yanzu yana tambaya abin da yadda bai sai mu annabi ya bashi amsa sai mu ƙara ilimi yace ana nan wata rana rayuwar mu na ɓaci muna kwana da bakin ciki to yanzu in mun ka ce gobe alkiyama duk soyayyar ga da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi nan duniya in mun ka zo kiyama cikin ko Allah ya samu aljanna ba wuri guda za a je shi za a kai can wurin annaba ƴan uwansa kenan ba mu sake gani nai muna cikin wannan bakin ciki da damuwa in ji Anas ran nan sai ɗaya ga wani ba kawai ya zo ba kawai da zai ce ya rasulullahi ina da tambaya an ce me tambayar ka sai ya ce almar'u yuhibbul qauma wallan ma yalhaq bihim mutum ke son mutane amma baya iya cin musu da aiki bai iya aiki irin wanda suke yi na ibada me ma'anar wannan tambaya ta wannan bakawai Allah ya sa mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin zuciyarsa Allah ya sa mai son sahabban manzon Allah amma irin faɗi tashin da ya ga suna yi azumin nafila sallolin nafila da sauran ayyuka wallahi shi bai iya yin su to yanzu me an hukuncin mutumin da ke son mutane amma bai iya yin aiki na ibada irin nasu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama ai mutum yana tare da wanda yake so ranar kiyama Anas ya ce ran da saboda farin ciki kadan da mun mutu shi kenan yanzu bakin ciki da damuwar da muka kwana mu yini da shi na kenan iyakanmu da manzon Allah na duniya gobe kiyama ba mu gani ne yana can cikin annabawa ƴan uwansa to yanzu wannan ba kawai ya ja mana alheri an yayi mana wannan bakin ciki annabi ya ce al mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama ai mutum yana tare da kenan da har cikin gidan aljanna muna tare da manzon Allah Anas sai ce mun kwada farin ciki ran nan aka wannan amsa mun ji daɗi ai ba su Anas ba ko mu ƴan baya mun ji daɗi ko muna son manzon Allah kuma muna roƙon Allah shi haɗa mu wuri guda da shi gobe kiyama amma son manzon Allah ba da baki bane laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitabi da me ake son manzon Allah in dai da gaske kai masoyin manzon Allah ne mecece alamar son manzon Allah yi mishi da'a in kana hubbuka sadiqan fa da'atahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u in dai da gaske soyayya ka da Allah ko da manzon Allah ta gaskiya ce to kawa Allah da manzon Allah da'a domin masoyi ga al'ada yana yin da'a ne ga masoyansa ka ce kai masoyin manzon Allah amma babu ruwanka da sunnonin maga sunan kana kilmishewa babu ruwanka ba daidai da sallah da a'a azamul ibadati ba ruwanka da tambaya ya manzon Allah ya sallah ya ka ga dama haka nan kake yi dama me yasa an ka aiko manzo Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah ba mu taba aiko kowane manzo ba sai don a yi mai da'a da izinin Allah duk manzon da kaga Allah ya aiko tun da bakin manzo na farko har na ƙarshe shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk Allah ya aiko su ne don me don a yi masu da'a ashe inda gaske masoyin manzon Allah yake to za mu gane ka sau da kafa sai dai abin da yafi karfin ka idza amartukum bi shay'in fatu minhu matadatu wa idza nahaytukum an shay'in fashtanibuhu ba ka yace ba in na umarce ku da abu ku zo mu abin nan gurgudun samun gurgudun ikon ku in na hane ku daga wani abu kuma ku nisance shi gaba daya to wannan ita ce soyayya ta ga amma ba wai soyayya shikenan 12 ga watan Ramadan aka ce 12 ga watan Rabiul Awwal sai a shirya taro maulidi ana kidi ana yawo ana rawa ana tumami wa duk sun manzon Allah a dunkule saboda manzon Allah sai ya ga matashi ya dunkule da wata budurwa wai duk saboda manzon Allah wannan ba izgili bane izgili ne yayi izgili ne abubuwan da ake yi wurin maulidi ko da maulidi halal ne to waɗannan abubuwan da an ka fito da su daga baya na shegantaka da rashin mutunci sun yasa su haramta maulidi muna tare balle bin maulidi ko kaji mutum yana cewa halal ne to halatta shi in ka ce soyayya yanzu in an ka ce a zaɓi masoya manzon Allah masoya na haƙiƙa ne don Allah suwa za a cewa sahabbai musamman 'yan gaba-gaba irin sayyidina Abubakar sayyidina Umar Uthman Ali Aisha Hafsa da sauransu 'yan gaba-gaban nan
to cikinsu akwai wanda ya maulidi, to yanzu za mu ɗauka mu yanzu da ke maulidi duk mun fi su sun manzon Allah, har wani ya buɗe baki ya ce duk wanda bai maulidi kafiri ne. Sai akwai shi akwai kafirai zai yawa don mukan ba mu yi. Kafirai suna da yawa. Wai in baka maulidi wai kai kafiri ne. Kaga maulidi ya zambi kenan, ya zama rukuni da cikin rukunin musulunci. Don shi ɗaya ka bari ka zama kafiri kai tsaye, rukuni ɗaya ka bari cikin rukunin musulunci ka kafirta. To Allah ya shirya da mu.